da ido na da ido da na gani, da ido ga abu akan matar sarki, da ido da ta gani. A ranar Laraba 1 ga watan Yuli ta 2026, ɗaruruwan al'umma daga sassa daban-daban sun halatta a gundumar Beti Baffawo domin maraba da mai girman hakimin Beti District, Alhaji Halilu Ibrahim Mustapha. Taron ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin Malam Marafa Hamidu Beti Baffawo, wanda ya kasance ɗaya daga cikin manyan shugabannin yankin. Mahalarta sun hada da ɗaliban makarantu na firamare da sakandare tare da malamansu da kuma manyan dattawan al'umma. Shugaban makarantar GDJSS Beti Baffawo, Malam Habza Baffa Magaji, ya miƙa saƙon godiya a madadin malamai ga hakimin Beti. Ya jaddada muhimmancin ilimi, inda ya kira ga iyaye da su bar 'ya'yansu su rika zuwa makaranta maimakon tura su gonaki a lokutan karatu. A cewarsa wannan shine hanyar da za ta tabbatar da samun ilimi mai inganci. Da yaran suka yi a cikin gari ba iyaye ne. Tabbas. Allah ya ba su Ubangijin Allah ya ba su ilimi. Suna da ilimi ne, mun zo mun kara musu ne. Rokonmu a gujin karanka duba yaran da muke da su. Kuma akwai yaran nan yawa. Shine da Allah ya kawo ka muka ce za mu roke ka a taimaka mana. Shi ya yi magana, na san shi kuma yana da mutum. Hakimin Beti, Alhaji Halilu Ibrahim Mustapha, ya yi jawabi mai ƙarfi inda ya bayyana cewa ba zai lamunci sakaci da ilimin yara ba a lokacin mulkinsa. Ya tabbatar da cewa za a samar wa yara ilimin addini da na zamani, wanda ya zama haƙƙin da ya rataya a kan iyaye, sarakuna da kuma gwamnati. Ya jaddada cewa dole kowane uba ya kai 'ya'yansa makaranta, kuma wannan umarni ya shafi kowa ba tare da bambanci ba. Yaran nan su je makaranta. Ba zan ɗauki wannan maganar da wasa ba. Allah ku sabo ba. Ba zan ɗauke shi da wasa ba. Ya ku sabo. Allah duk ne ban. Kun bara na gare da kuma iyayenmu, mu ɗalibai. Inda dai wannan roƙon har ya fita wajen yaran ku. Kun ji ba? Wannan ma abin kunya ne. A ce yara ne suna so su yi makaranta, sannan ku iyaye ku folding hannu haka. Wannan ku nuna ba ku zo. Wannan bai yi ba. Taron ya kasance cike da farin ciki da nishaɗi, inda al'umma suka nuna goyon bayansu da manufofin hakimin Beti na samar da ilimi ga kowane yaro. Idris Muhammad Jos, da Ido Afirka daga Lagos a Najeriya. Da ido na da ido da na gani, da ido ga abu akan matar sarki, da ido da ta gani.